sai da shugaba ya kwana 4 cir a kogon sauru, ina ciki a zaune sallallahu alaihi wasallam. in kaga gurin sai kayi kuka, so fa yake tsamo mu daga halaka, ba dan kansa yake wannan abun. Ya fito maganar abinci ko dama ba a magana abinci, ba maganar abinci tsawon kadu, ba maganar wanka, ba maganar cin abinci, ba maganar bacci, babu. Haka suka fito suka taho suna tafiya, sai na Abubakar ice yunwa ba a magana, wahala ba a magana, zafin rana ya wuce tunani. Wannan dalilin ya sa ya ce su shiga gidan Ummu Ma'bad, wannan baiwa Allah nan da take kan hanya. Suka shiga, a kawo in akwai wani abu da za mu siya mu ci, ki ba mu. Babu, dan dabbobi na sun tafi. Hali mai wuya, sai na Abubakar ya ce wannan rana ba za a manta da ita ba muddin tarihi a duniya. Suka zauna, aka kawo wannan akuya, shugaba ya mu'jiza, aka tatsi nonon akuyar, suka sha, suka gama. Lokacin rana da za ta soma karyawa suka fito, suka kama hanya. To inda mahallin magana yake, da mijinta idawo sai ya ganta a wani irin hali, ta shiga jazaba malam, kaga shugaba malam. Ta ce me ya samu, in ji mijinta. Wata halitta ce ta shigo gidan, ban mamaki. Ke su fihili ya Ummu Ma'bad, za ki iya siffanta shi? Ta ce zan iya, na ga abin mamaki ba. Ya kika gan shi? Ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati, wani mutum ne yadda ka san gilas haka yake saboda kyau. Zahiral wada'ati, ta ce abu lajal waje, fuskarsa kyalkyali take yi. A kwana 4 nan da bai ci abinci ba, bai yi wankan ba, bai yi baccin ba, bai huta ba, bai rintsa ba. To yanzu wani irin kyau ne mala? Ta ce abu lajal waje, me fuskarsa walwali take yi. Sannan sai ta ce hassanal halki, kai jumlatan tun daga kansa har zuwa kafarsa komai mai kyau. In ji ta. Ta ce lam ta'ibhu sajalatun, ta ce in ka gan shi a tsaye, duk abin da za a kwatanta a kyan tsayuwa, wannan annabin ya fi wannan abin kyan tsayuwa. Domin cikinsa da gabansa da bayansa ya yi cikinsa da kirjinsa daidai wadda ya suke. Walam tuzuri bihi sa'alatu, kuma gashinsa ta ce sai dai hamdala ko maganar. Ka san wannan sa'alatu da ita sai da ta faɗa, Allah ya mata baiwa. Da yawa mutane wajen siffanta gashin shugaba akwai wani abu da yanzu misali duk irin lamarinka, idan ka je za a yi ma aski, dole sai an kwaikwaye wani gurin inda nan gun ba ka son gashi ya fito. To shi shugaba wannan sa'alatu ta ce lam tuzuru bihi sa'alatu, duk inda ba a so gashi ya fito, gashi bai fito ba.